Wani abun al'ajabi ya faru a wani ƙasa mai tsarki na musulmi da yake cikin hali na yaƙi a yanzu. Jiragen sama na yaƙi ya jefa rokoki akan mutanen garin. Wani saurayi ya samu rauni mai muni a jikinsa, yana ta zubar da jini har ya kusa mutuwa. Sai wani limami ya zo kansa ya ce da shi, ka ce la ilaha illallah, domin annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ce la ilaha illallah a matsayin kalmarsa ta ƙarshe zai shiga aljanna. Limamin na ta maimaita wa saurayin kalmar mai tsarki, ka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Saurayin ya yi ƙoƙarin faɗin hakan domin yana cikin raɗaɗi. A ƙarshe dai ya faɗi ya ce la ilaha illallah, sai ya mutu. Bayan ya mutu, wata tsohuwa ta zo wurin limamin ta ce, wannan yaro na ne. Sai limamin ya ce da ita, ina da labari mai kyau a gare ki, yaronki ya ce la ilaha illallah kafin ya mutu. Da jin haka sai tsohuwar ta fashe da kuka sosai. Sai limamin ya yi ƙoƙarin rarrashinta da cewa kar